Bara kun baka ina da yan wasu silalla ka siyo mana garin rogo da gyaɗa. Ka gan su kenan mun Murtala biyu. Wannan ka siyo garin kwaki, wannan ka siyo siga, sai ka zo ma mu sha. Wannan garin kwaki, wannan siga na duka. To maza ka siyo ka zo ma so in ga limancin nan da ma mu haɗu da shi a hanya. Hai, na ba zan haɗu da limancin nan ha. Hai. Limanci lafiya na ka taho kana kuka? Wallahi baban mu ne a gida ya aike ni. Kuma ni na manta da abin da ya ce min. Me ya ce ma? Ya ce in siyo garin rogon Murtala ne. Da kuma sigan naira Murtala. Shi ne na Murtalan daga ciki na garin rogo da kuma na siga. What?